Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Mun kun ɗan ji mu kwana biyu shiru ba mu kawo muku da wasu abubuwa masu muhimmanci ba. To a yau na zo muku da wani WhatsApp ne wanda yake yana da amfani sosai, sosai da sosai musamman mu ga 'ya'yan Hausawa. Ta yadda za ka iya canza yarenka ya koma Hausa, wato ko wani abu ya shige maka duhu akan WhatsApp wanda za ka diba, za ka iya shiga misali kamar cikin misali yanzu za mu je da ku nan kai tsaye. Wato shi wannan WhatsApp ba wani ne ba, wato wannan sunan WhatsApp kin WhatsApp. Amma za a je muku linkin da za ku zo ku ɗauko shi. Kun gani shi wannan WhatsApp ɗin nan wannan. To in ka ɗauko shi sai ka shiga nan. Misali in ka shiga, in ka zo nan kai ne, ka zo sai ka zo ka danna abubuwan nan guda uku wanda annan sama layukan nan, nan saman nan wannan layukan nan guda uku. Sai ka zo ka danna sunan ga. Na yana kun ga na sa wannan. Wala na saman nan layukan nan guda uku. Su za ka zo ka danna. Wato in ka danna sai ka saka na ƙasa. Na riga da na sa da Hausa na kuna gani nan. Sai tuna ya ce nan sai tuna ƙasa. Da na saita na sakonnin masu tauraro. Wato abubuwa duka za ka iya saita yarenka zuwa Hausa a yaren da ka shiji. Za ka zaɓa in Indiyanci na, in Faransanci na, in Ingilishi ne. Wato ta zubo wannan shi wannan kamfani na WhatsApp. Wato duk yare wanda ka sani yana ciki. Yaren da kake ji sai ka zo ka aza iyakacin yaren abin da kake ji. Musamman mu yanzu Hausa wato ta ci gaba. Nan zuwa 2023 Hausa za ta shiga duka cikin layi musamman kamar su Facebook, su YouTube, Instagram, su komi da komi za a sa Hausa a cikin duka kamfuna wanda za ka zo da yaren da kake ji ko wani abu za ka yi wanda ba zai sa haka shiga ka inda ba za ka iya hidda kanka ba. To Hausa mu sai mu ce mun gode Allah, alhamdulillah. Wato Hausa tana ta ƙara cigaba, tana ta ƙara cigaba akan yaruka na duniya. Yanzu nan in ka zo ka danna shi wannan abin da na gwada muku wannan layi guda uku ɗin. In ka shiga na wurin nan sai ya nuno ma sai tuna. Sai tuna ga yana yace maka nan sai tuna. To da ni na riga da na aza da Hausa. Komi nawa ya zan already. To sai ka zo nan. In ka danna shi ka gani. Wato ka ga nan. Ka ga an sa Hausa. Misali ka ga an sa Hausa ga shi nan. Na aka sa Hausa harshe. Harshen manhaja. Kun gane ko? Wala harshen manhaja. To sai ka taɓa shi nan. Ka gani? Wato duka yarurruka ga sunan Arabiya, duka Indiya, duka yaren da kake da buƙata wanda ka san kana ji. Shi za ka zo ka aza. Wato yanzu Hausa mu sai mu ce alhamdulillah. Hausa tana ta cigaba, tana ta cigaba, tana ta cigaba. Sai mu ce mun gode ma Allah. Da Allah ya sa Hausa dai mu duka cikin yarurruka da dama an kawo Hausa an sa. Misali duk wasu abubuwa ga sunan dai za ka iya karanta sanarwa. Duk abin da kake da buƙata wanda ka san ya shige ma cikin duhu kamar sai mu ce yanzu nan muna son mu kulle wasu abubuwa da ba mu so a gan mu online. Sai mu zo mu danna nan ganga. Nan hirarraki. Da ya zanda da Hausa ne nasa. Kun gane ko? Wala nan kun gane ya ce madannan shi muna nashin shi garawa shi ne aiki. Menan shigarwa shi na aiki madannan kamar ana yin shigarwa na kasan ba ji Hausa ne ka sosai ba ne wa. Wallahi wanda ko wani abu mutum ya turo ma za ka iya gane ya saurara ko kuma bai saurara ba. Shi ne ake nufi da wannan wuri. Sannan kun gani dai ga sunan dai duka yare dai Hausa dai kala abubuwan da kaga za ka iya shiga. Ka gani fita da hira, ajiye dukkan hirarraki. Yana nuna duka abubuwa da duka wanda abubuwan da kake son ka hidda. Ga sunan za ka iya gane. Ka san wasu ba yare suke yi wanda ya kamata ba su yi su da wato wanda ya ga wannan ya burge shi. Muna roƙon ku da ku danna mana ƙararrawa sannan ku danna mana
subscribe ko abu ne, misali abu ne dai da dan shi muka yi gaskiya iya faɗi sosai. Ku danna mana abu ne, sannan kuma ku danna muna ƙararrawar sanarwa da zarar mun samu wasu sababbin bidiyo da mun ɗaura za a sanar da ku nan kai tsaye. To ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amma wannan linkin wannan WhatsApp zan ajiye muku shi ƙasa ta yadda za ku yi downloading ɗinsa. Dan ba a samu su cikin Play Store, Google Play Store ba sa sasa. Amma in kana da Google Drive tana suke aza dukkan wani linkin da za ka shiga ka zo ka ɗauko abinka. To ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Masha Allah. Ga yana dai saboda na ga wannan WhatsApp gaskiya ya birge ni sosai. Wato ni ina jin yaren Hausa, kaga kuma ni Bahaushe na kuma sai in aza abina da yaren Hausa ta yadda wani abu da na gani in yi inda ba daidai ba kaga zan karantawa, in daidai na in shiga, in ba daidai na ba kuma sai in hito. Wallahi alhamdu. Masha Allah, ina muku fata alkhairi.